cannot look the other way. Kwanan nan yanzu abin da yake reshi shine maganar shekarau, Ganduje, dan Zago, dan waye duk sun je gidan jagora ta'aziyya. Wannan ziyarar da aka yi ta ta'aziyya, mu da hankalinmu da natsuwanmu da iliminmu kuma shi kenan sai muka saki tunaninmu, sai kuma ya zama daga waje 'yan adawa suke mulmula tunani su warware mana tabar masa a tsakar gidanmu, kuma a kanta muke zama mu ta zance su ki burutsu ka rasa bai dalilinsa. Ganduje ya zo ya yi wa injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso gaisuwar ɗanansa Muhammadu Inuwa. Me so special about it? To ma ka ɗauka da akwai da special sun shine mahaifinsa ya rasu bai zo ba, yanzu wansa ya ƙanansa ya rasu ya zo, ba shine specialism ba ko ba shine difference ba? To menene me dan Kwankwasiya zai shiga safinsa, kai da ake ta hakilo ake kafa tsarin da kai ana kare tsarin, kuma ka shiga shafinka billahi allazi la ilaha illa huwa in aka yi wannan mu sai ma mu haƙura mu me yi zafi me ya kawo wannan zancen? mun ba za mu yadda ba, mu ba kai wa kanka adalci ba. Na farko tukuna banda gaisuwa nan babu wata magana da aka yi, kuma mu ɗauka ma an gama gaisuwar amma zo kan gabar maganar za a yi. Siyasa ba gidan magana ba ce? Ba gidan magana ba ce? Ba gidan tattaunawa ba ce? Ba a da muke sai Allah ka ba mu nasara, ka ba mu nasara, ka ba mu nasara lailan wani haram, mazanmu da matanmu, kullum mu da ƙauyenmu ba? To nasarar yadda muke so za mu gaya wa Allah ya yi mana yadda muke so? In bai mana bane mu ce haba Allah ya za ka yi mana haka, wannan ba masu? Haka za mu yi? Kuma leadership, ai kullum aka taho ana tafiya, in aka zo critical stage, ai leadership ake sallamawa a miƙa musu wuya. Kuma mu da Allah ya azurta da jajirtaccen jagora, mu da Allah ya azurta da maiki mai hangen nesa. Yanzu nan sadalle kuma mu ma mun zama yankan dujiyar, mu ma ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da tunaninsa ba. Ba ga dujiya ce wannan ba? Ba ga dujiya ba ce wannan? To tunanin ya koma na yankan dujiyar? Dare ɗaya? Saboda wasu shakiye sun fake a cikin social media suna gara mana zantuka. A yin an zo ma, a yi ta sai an ce a yi raba da raba, sai ma muka. Duk ma me ya kawo wannan yaushe aka zo na? Yawa aka yi. Trust in leadership is fundamental. It's so critical such that in babu shi, to leadership ma babu. You have to trust your leader. Kuma dama you repose your trust in him because over time he has proven to you beyond reasonable doubt that he is capable. He is focused. To idan kana doubting capacity and capability ɗinsa, I is not your leader. So meye dalilin da za mu bari wasu disgruntled ko wasu bara gurbi ko wasu makiya su zo su dinga casting doubt in our minds na capacity and ability na leader mu to navigate and take us to